Nura M Inuwa, Assalamu alaikum masu sauraron barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci kuma a cikin wannan bidiyon. A yau insha Allah za mu kawo muku wata fitacciyar waƙa wato ta Nura M Inuwa, wato kaɗan daga cikin ta. Za mu tantana muku zumar wannan waƙar ta Nura M Inuwa a cikin album ɗin nashi na shekarar 2022. Idan yau ne farkon ziyartar ka wannan tashar tamu ta Zamani Blog TV, kada ka manta ku danna alamar subscribe kana ku danna ƙaura domin ƙara mana ƙarfin gwiwa a kowane lokaci. Kada ku manta Zamani Blog ta kuce. Nura M Inuwa fitaccen mawaki ne wanda aka sani sosai, ya iya tsara waka sosai. Nura M Inuwa ya kasance na yin waka ne tun a shekarun da suka wuce. Fitaccen mawaki ne kuma tsohon mawaki ne wanda yake tashi a kowace shekara. Dukkan shekarun da suke zuwa Nura M Inuwa yana tashi sosai, kuma waƙoƙin shi suna burge mutane duba da ya dan samu tsokacin da saki album ɗin shi ba wata shekara inda ya dan samu rage tashi. Duk da haka Nura M Inuwa fitaccen mawaki ne wanda yake haskawa a shekarar 2021. Nura M Inuwa ya yi waƙoƙi wanda suka ja hankalin mutane sosai, kuma ake son shi, ana son waƙoƙin shi wanda ya burge mutane sosai a cikin wannan shekarar. To domin jin sauraron wannan ɗaya daga cikin wannan waka mai matukar daɗi, ku danna mana alamar subscribe kana ku danna ƙaura a cikin wannan tasha tamu, su kuma ku biyo mu tun daga farkon wannan bidiyon har ƙarshe domin samun wannan waka ta jarumin wato Nura M Inuwa. Kar ku manta idan wannan bidiyon ya burge ka ku yi like kuma ku yi comment sannan ku yi sharing zuwa group na WhatsApp zuwa Facebook masoya Nura M Inuwa. Kada ku manta ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka domin kawo muku fitattun waƙoƙi da nau'an nan jaruman mawaƙa waɗanda ke tashi a cikin wannan shekaru. Nura M Inuwa fitaccen mawaƙi ne wanda ya tashi sosai a cikin faɗin ƙasar Najeriya. Nura M Inuwa ya kasance fitaccen mawaƙi ne wanda yake rera waƙar soyayya, kuma ana gayyatar shi manya-manyan wajaje na bukukuwa ko manya-manyan gurare, kuma yana yi ma manya-manyan 'yan siyasa waka. Hakan ne sa fitaccen mawaƙi yake da kuɗi sosai, kuma ake yin shi kuma ana son waƙoƙin shi. To kafin mu saka muku wannan waka, kada ku manta ku danna alamar subscribe kana ku danna ƙararrawa sana ku danna mana like. Mun gode. Kai tsaye ba tare da wani ɓata lokaci ba, za mu sakar muku wannan waka ta Nura M Inuwa, sai ku biyo mu a cikin wannan bidiyo namu. Kada ku manta ku yi like wannan bidiyo kuma ku comment sannan ku share. Mun gode ga waka Nura M Inuwa.